aska da rabin sardauna. Sahibi na dan ladu wanzan. Ai ni kadai ne. Alherin Allah ya kai wa dan kunama. Ai dai kace wanzan a kasar Najeriya ni kadai ne. Wallahi a kasar Najeriya don da ka gani karkashi na yi. Sarkin aska da rabin sarkin aska. Ya maka Allah. Sahibi na dan ladu wanzan. Ka san dan ladu wanzan karkashi na yi taso. A karkashin ka yake. A karkashi na yi. Shekaran ji ana gasar wanzanci a Gambia sai na ce ji. Ta gaban garin da ko ta daguma. Ta gaban da daguma ba inda ba kenan. Gambia can ta wajen Afirka ta kudu. Ai ko kuke yawo mu ina muka santa Allah. Yaran fuska za a yi mun naga ana tafiyar da kaho da wani abu ba kaho za a yi mun. Ka'idar aikin kenan. Dan fita komai. Dan gado ne wanda ka san cewar gado ne. Ba wai dan shige bane ina gaya ma. Iye? Dan matso ba ni kanka da. Nake an kaho ne za a fidda kaho mu za a. Sai ka ga mun ta ina za a fara. Me? Gyara. Ko ta ka ko ta haɓa ko ta wuya ko ta muƙamiki ko ta ƙirji ko ta nan. Askin. Yi ƙa'ida ta ce. Ai ra'ayinka nake tambaya. Wai ya ce sai an gaya muku ka'ida dai ta inda kuka ɗebo shi ba yi za ku yi ba. Ya ba to haka. Ai kai wa Allah godiya da Allah ya kawo ka hannuna. Kaman yaya? Idan Allah ya taimake ka na gama maka daidai ka shafa ka ji ka wasai to ka gode Allah. Wallahi ina gaya ma. Dan matso da Allah. Kai bawan Allah. Ka san a haka da ka mu. Me nisa? Kai ba kawo zai mun ba. Haka ka'idar aikin take. Aski ne na gado wanda na gaje shi. Ka'idar ta ce na gaya ma fa. Kuma to ne wallahi. Allah ne ya taimake ka shigo hannu naka gode Allah nake da. Gode Allah ina shan wahala. To wannan askin nawa inda da nisan kwana duk wanda Allah ya taimake shi ne masa daidai. Na farko ba zai maimaita na biyu ba. Ni dai dan karkace wallahi na sallame ka ne. Sarki me ka tsaho kuma gurin aski? To ta ina zan nutsa maka? Ka nutsa min me? Ta zabira. Kai. Sarki aska? Sai kake kana bishiya aski? Na gode da Allah, haba da Allah. Ka fitar min da jini. Ai ka san cewar sau na yanke ka ne. Sai sarki ya fita min da ake wajen fuska sai ya faɗa adadin zaune aka yanke shi. Ina tabbatar maka ba a yi mun da kai mun korafi ne maka aski wallahi kwara ka min illa sarki aska ba zan korafi ba na ce ka fitar min da jini. Sai da kai mun korafi ka bata mun aiki. Ni kuma sai a kan ni. Jini na ba kai maka an yi maka jini ya kai 7. To sai ne mun mutun jini 9 ma bai korafi ba. Kai da ta ce. Fitar min da jini 9 ba zan magana. Wallahi ba za ka yi magana. To bar kuma tun nemo wani gurin. Ye? Da bar mu kuma tun. To. A kale kuma tun haka. Basu. Wanda Allah na gaya ma haba da Allah sai wani. Ai na gaba ba ina kuma ka kai askara. Ai tambayar ka nai ina na nufa ka ce min hanci. Kakara kaga ni na san da na kai ta. Kana yin magana ko ka ce na yi zabira sama. Na ƙwara hancinka ta sama ko ka ce zabira kar na ƙwara shi ta kar ko kuma a bani yar murtala. Wallahi sai ka ban yar murtala. Wallahi ta dai zan iya baka ka ganta wallahi ita kenan na mallaka kawo ita ma sai da ne ka fara ta kama na akanta kawo Allah ya taimaki sarki zancen banza zancen ba dama ranka abin da ya sami ya samu ya abin ni na ko da yana karasa a gida ai tunda ka riga ka ban yar murtala na dafe an da dan maka aski kuma a kwanciyar hankali dan matsu kamar ya wannan sharar fage ne ka san kai mun korafi kace da ni hana yawan tari ba sanyi ne idan ka haɗi yawu kana jin zafi wallahi yar wuya ce yar ce da kai ha kada ka wani jariri nace da kai ha buɗa min bakinka ni ma nace ha nace da kai ha wallahi ba zan iya yayi baki na kai min illa ha fare min baki na cire ma yar wuya ka fare baki na ga ma kace mini nace da kai ha ni kuma nace maka ha ban gano makwallata mako ha